ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. A zahiri. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. Farin ciki tun gare ni neman ki nake, gani da yanzu masoyi shauƙin ka nake. sirrin ciki sai hanji amma ki sannawa, kin ban kauna na haɗe ciki ba wata bayan ki. Auta? Auta? Na'am. Auta kamar ne abinci. Ina jin yunwa da Auta. Auta. Kina gidan? Abba wanki yake maka. Zo ki kama abinci na jin yunwa ne. To. Auta, Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Amin. Inda na gode ma Allah. Abba ne ce ba? In ka gama cin abincin dama ina son yi wata magana. To, in ban da abinci Auta, a magana ma me yi kawai na ci abincin. Abba ka san babu kyau ana cin abinci ana magana. To, Ga mace da sai mai magana. ka ji ko? To shi kenan, bari in ga mai san mai magana. Kuma wainan na yau ne. Wainan na yau ne.
An yi zan samu waina auta. To na samu bahaushiyan waina. Ita bahaushiya ne. Ba damuwa. Auta lera. A yankin. Magace maka waina na tsakiyar kasko. Na tsakiyar kasko. Ya fi soyuwa yin. Salamu alaikum. Alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Abba sallama fa aiki. Na ji ki ce bashi bayan nan wallahi yunwa nake ji. In har na bar wani ya shigo na abincin nan za a mana rani. A mana rani. Abin da wani fa ya ci shine naka. Wannan kuma shine ƙarya. Ya ci ma kanshi ya ci ma kaina. Ba zan fita ba wallahi. Lahi lazi in kin ga na fita ɗakin nan na cinye abincin. Yanzu bari in je in ce ga ka zuwa. Ya fi maki auta. Ya fi maki. A ce mashi ina zuwa. Ina kai ka. Ina jin ka. Ba kwanakin baya wannan yaro ilu ba? Wani yaro kenan? Dan gidan wannan mai hula? To, da gidan ba mai hula? Majalla. Ina jin ka. Ka san yaron na hannu ne. An gan shafa dama ya jefa dama to mu yake jira. Ko Allah. Rannan da ban wata yakan kanuwa malam. Wato wani yaron dai da nake ganin shi da safe a lambu. Ai mu yake jira. Wannan yaro dai da nake gani. Zaf. Barau kenan. Kwanaki da ya bani wata tsitaka. Da ya ban wata tsitaka na afa. Ina jin. Na ji wani yar na ji tsam. Ina jin rum. Aba mal. Barau kenan. Wato kai dis lokacin da zan maka bayani na lura kaman baka san daukar shawara ta. Nan ne fa? Kaga wayannan yara? Ka kiyaye wayannan yara. Shekarunka da nasu ba ɗaya bane. Kuma wayannan yara in kana biye musu wallahi sai sun kai ka san baro. Ita kane na tawaro. Duk da ni. Kashe gani? Duk da miki. Kai barau kenan. Wanda irin kayan da za su dauka kai ma kanka zai dauke shi? Kai barau ba ka da dama. Kaga wayannan yaran? To kiyaye su kawai shi yafi. Saboda su yanzu suke tashe, kai kuma ka ja baya. Kai malam. Idan ka biye musu wayannan yaran kake gani, wallahi sun kai ka san baro. Ba wani kawai a baro. Kowa iyalan shi kawai ya wanki. Kake gani ko? Tsam. Billahi lazi kaga je ne nake nan. Ranar akwai ran da ya bani wata ya fitika na sha. Na dauki wata bazawaran sa. Bazawara ne ba. Bazawara ne. Amma na daga ta. Ka ji irin ta ko? To wata ran kai za a daga. In dai ka biye mu wa'annan yaran, wata ran kai ne za a daga. Ni ban san mugun fata gaskiya. Ina barau. Ina jin ka. Dama wannan shawarar na ta so in baka shi. Kana ji ko? Ina jin ka. Ina wannan yarinya da ne fara maka magana kwanaki. Wace ce? Yar gidan Malam Adamu mana. Wannan yadda ta nan? Ita ne. Yadda ta nan? Ita dai yar gidan Malam Adamu ne. To in so samu ne. Kaga tun da bai dakin ka Allah ya dauke ta. Ta da sabunta, ta da su kuma ko sako babu. Ita ga man bata da sabunta. Da ta da mutuwa ta safa ba, bata ce man komai ba sai na kanta Ana shawara ne kan arasu. Wanda ka san yi cewa ai notice ne. Idan kwana ya kare ai tafiya ake. Haka ce Allah jiganci. To ka gani shekarun da aka kwashe kana nan zaune kawai haka nan. Idan so samu ne. Ya kamata a ce ka samu wata abokiyar zama. Wanda ko baka nan wayannan yara naka za ta kula maka su. Ina da mace. An yi da ka ban mata aure kuma ka ban karen sigari. Ka san Allah kuma ka ban karen sigari. Ina nan mata wuta. Zuka pusa. Kai baro kenan. Zan fanta magana wafi. Ba ya ke ma wala ba. Ba ya ke ma na bari. Ya ke ne ma na samu. Kuma ba ya ba ga mace ga namiji. To sama ba sai ba sama gida ba. Bari. A ta bari. Daga shawara? Wannan ai shawara na kama ka mafita ake nema ko? Ka yi ta zama haka na wa'in to in dan wasu auren in yara sai ta zama haka nan a batsa. Ne dai kuma ya fi man. Hakan ya fi? Ya fi. A'a bari. Bari. Barau ba dama. Ina barau? Ina jin. Duk ba ma wannan ba. Wanne? Akwai sigari na hannunka?
mugu in ba ka kare da yaro yanda kai man shekaran jiya ba dai sha kake ba inda goro ba nan tauna kawai kaina kai da ba kaina za ka yi magulla ne ba ai na san kwanan zancen jani mai suna jani mai kauna an kada ka bari wani ya taba jani mai suna jani mai kauna an kada ka bari wani ya taba ni jani mai suna jani mai kauna kada ka auta? San da hutawa. Abuwa auta. Abba dama akwai wata magana da yan daɗe ne kai son yi da. To ya auta na jin kyauta na. Abba dama abin da yake faruwa. Me yake faruwa? Abba wallahi ba na jin daɗin yadda nake ganin ka da kuma yadda mutane suke maganan ka a gari. Kuma da abin kyauta. Yanzu ni wani abu nake yi a waje wanda wani zai magana. Ki ba jama'an waje su ta maganar su. Abba ɗazun fa da rawa ka shigo cikin gidan nan a gabana kuma ko sallama babu Abba. To dan na zo na yi rawa a gaban ku auta. Ai ya ba ce ga uban ku can a kasuwa na tika rawa. Ai kara'i ne auta kara'i ne. Ai kara'i ne. Ai ya ba waje a ce ga uban ku na tika rawa. Abba dan girman Allah ka kare mana mutuncin wallahi ba na jin daɗin yadda ake maganan gidan nan. Shi da mugunta da Allah. Ke da kike faɗin abin da ya dame kike nasiha. Ni na kira kuka kuma yauta. Ina kuka. Ba dai a rabuwar shagwaba ko ina ake shagwaba. Kina da siya me na kira kuka yauta. Abin da magwamnati an sai dawa. In da kin mutana su wallahi ba za a zauna lafiya ba. Yanzu babu aiki sai sa ido. Kuma ni din ma je kan gaskiya. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri. A zahiri. Dado ne nama. Dado ne nama. ya iso Na gajiya. barka da su Ba ni na fandari. na fandar Ba fandari. na kundin Aka haɗa min da na jiya. da na jiya wana na wannan bin ka wasu ba ka bani ba Ba kwanye. ba zai yiwu ba bani kawai zan zama Dado. Talatan Allah. dan iya ba ka san sai Juwan ka ji ba yi wancan ba ka bani kuɗi Wancan wannan nawa nawa. wannan hasas kai ka ji ka gudu ba ka bani ba Rabi, ki daina yawan damun kanki kan halin da wani yake ciki. Don wallahi kana masa magana duk abin da ka faɗa masa ba ji zai ba sai dai kawai saurare ka. To amma ya kamar ka san ba za mu zuba mu ido muna kallon shi ba. Hanyar halaka fa yake bi a zahiri. To ya zami da shi Rabi. Duk abin da ka faɗa masa zai nuna maka shi ya haife ka ba kai ka haife shi ba. Wallahi gaba ɗaya ba na jin daɗin abin nan a raina. Ka ga yadda ake maganin ma a unguwan nan. To, shi ya jama kansa. Mu dai ba mu ya jama wa Ya za ka ce ba mu ya jamawa ba mu ko ya jamawa. Haka na za mu ci gaba da gaya mai gaskiya. Nan ba ka ba wallahi sai an dinga nuna ma a unguwan nan. Abba lafiya? Abba! Kin gani ko? Ina zo na abin ya je jamo mana. Ba ka gane wane ne mutum ko halayyarsa sai wani abu ya faru su bayyana a zahiri.
kai dan kuma ina zuwa kai barau yare na ma hankali ya je tukuba in bashi nama na bin shi bashi bai bani ba na juya zan dauki leda bashi nama ya tumbuza ya gudu shi barau yanzu kai ina zuwa zan je gidan baran zaka gidan zan to yanzu kai dan kurma idan ka je gidan baran kudin zaka an so koko ya za a yi a can Allah ko ni ko shi Allah ko kai ko baran ko ni ko baran to abin da ya faru ba komai zan buge shi Allah to da kai hakuri ai ko kai ya hakuri dan kurma ban ce ka ba kudin ba amma kai ya hakuri da Allah kada ka je gidan baran na ganka da mabigi kai ya hakuri yau sai na gicciye shi duk wanda ya fito gidan Allah zan buge shi gidan baran manna yayi mun ya fa kirga wannan shine na karshe to ko ni ko baran kai hakuri na god kaga irin ta ni ban san barau ban san irin mutum bane kullun shawara sai na bashi yanzu kaga irin ta ya je tubu bashi ya je diban mashi nama ka kwasa da gudu yanzu yan da kurma zuwa fusacen nan Allah kada sa yau fitina gidan barau sai dai Allah ya kiyaye shi ya ja maka shi ni ko gidan ba zan je sai dai in ji labari yayi maka shi Salamu alaikum! Gabarau! In ba ka fito ba baran kwana zan shigo. Barau! Ka fito in ba ka fito ba baran kwana zan shigo. Wa alaikum salam. Kare kaje. Ai baba da amsa sallama saki fita. Gara amsa masa fita ce baka. Ai da ka je ka ce baya nan don ka ce yana bacci. Na je ce kai aji. In ka je kuma duk abin da ya same ka babu abin da ya dame ni. Bari dai in je. Kar ka je.